Ƙasar Iran ta kai sababbin hare-hare a cibiyoyin hukumar CIA na ƙasar Amurka da suke Gabas ta Tsakiya, wanda hakan ya firgita ƙasar Amurka har ta fara tunanin cewa ko da kwai hannun ƙasar Rasha a cikin waɗannan sababbin hare-hare. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Yahudu ta fara ɗaukar matakin yin dukkan mai yiwuwa gurin ganin cewa ta dakatar da dil ɗin da ake shirin ƙullawa tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Amurka na ba su damar fara sarrafa tataccen uranium da kafa sababbin nuclear power plant a cikin ƙasarsu. Sansanin sojojin ƙasar Amurka sun fara zama kufai na Al Udeid da ke Qatar da kuma ƙasar Jordan. Bidiyoyi sun bayyana da aka nuno sojoji suna gudun hijira. Al Udeid kuwa ƙasar Amurka ce ke ci gaba da kwashe jiragen yakinta da dukkan wasu abubuwa masu amfani. Ɗaya daga cikin manyan base ɗin ƙasar Amurka kenan a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika an ga Marco Rubio shi kuma yana can yana ta sharara ƙarya, yana cewa biyo bayan hari da suka kai dare 12 a ƙasar Iran ta fara roƙonsu a zo a zauna a kan teburin sulhu a yi deal. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Wato ana ci gaba da fafata yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda dare na 12 kenan ƙasar Amurka na ci gaba da kai hare-hare cikin ƙasar Iran. Ita ko Iran ta mai da hankali ne kacokan a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, kuma tana ta yi musu ɓarna tare da kafa hujja da hotuna na satellite image a kan ɓarnar da ta yi. Kafin ta kai hari ga hoto na airbase ɗin ƙasar Amurka yadda suke, bayan kuma ta kai hari domin a gazgata ta ga hotunan take bayyanawa, wanda su ƙasar Amurka ƙaryata wannan labarai kawai suke yi, babu wani hujja. Haka zalika dubun dubatar hararen da suke cewa suna kaiwa, hallau dai su ma babu wasu ƙwararan hujjoji. Wato harin da ƙasar Iran ta kai a kan cibiyoyin hukumar CIA na ƙasar Amurka da suke Gabas ta Tsakiya, wanda a ɓoye suke cikin sirri, ta yi mamaki yadda aka amfani da drones aka riƙa kai hari kan waɗannan cibiyoyi, aka rinƙa kai accurate hare-hare a kan waɗannan cibiyoyi, wanda hakan ya matuƙar girgiza ta, ta yi tunanin cewa fa a duk duniya ba yadda za a ce ƙasar Iran ita kaɗai da irin technology da fasahata da satellite accuracy a ce wai an kai ma waɗannan cibiyoyi nata hari. Ƙarya ne, dole sai dai wata babbar ƙasa a faɗin duniya ce ta taimaka ma ƙasar Iran, ma'ana ko dai Rasha ko dai ƙasar China. Amma yanzu ta fi karkatar da hankalinta kan ƙasar Rasha, duba da ganin cewa kamar kwana biyu ƙasar China ba ta cika tsoma baki ko yin wani yunƙuri na taimaka ma ƙasar Iran a wannan yaƙi ba. Yanzu dai ƙasar Amurka biyo bayan waɗannan ƙazaman hare-hare hankalinta ya tashi, tana nan ta tashi tsaye tana ta gudanar da bincike domin ta gano takamaimai da gaske da akwai hannun ƙasar Rashan ko babu hannun ƙasar Rasha a ciki. Abin yana ban mamaki. Me yasa su ƙasar Amurka suna da dama su ba da makami, su ba da satellite image, su taimaka da komai da kuɗi da komai a kai maka hari, amma su idan ka taimaka a kai masa hari sai abin ya zama wani babban abu. To su zuwaye su kenan? Yaushe suka naɗa kansu su ne nan hukumomin duniya da su sun isa sama kowa komai, amma ba wanda ya isa musu. Jama'a abubuwan da suke faruwa a Ukraine gabaki ɗaya da taimakon ƙasar Amurka ake, da makaminsu, da kuɗinsu, da satellite image ɗinsu, da duk abin da ake buƙata da gurinsu ake zuwa ana farraka ƙasar Rasha. Amma meye kuma dan Rasha ta taimaka an yi wani abu da ya kamata a ce an yi ma ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya biyo bayan yaƙin da ake yi da allies ɗinta, domin kowa ya riga ya san cewa ƙasar Iran allies ce ai ta ƙasar Rasha. A yanzu dai haka biyo bayan wannan ɓarna, ƙasar Amurka tana nan tana ci gaba da gudanar da bincike domin ta gano da hannun Rasha ko babu. Sai kuma abu na biyu shine bidiyoyi suna nan suna ƙara gazgata gaskiyar hare-haren da ƙasar Iran take kai ma ƙasar Amurka a sansanoninta, tabbatattu ne, domin ga bidiyo shaida gani da idani da nake baku labarin nan, na gani ga sojoji nan a cikin base ɗin ƙasar Amurka suna gudun ceton rai daga sansanin sojojin ƙasar Amurka domin zuwan hare-haren ƙasar Iran a kan hanya. Ga shi nan an nuno su, wasu suna ɗaukan laptop, wasu suna ɗaukan jakukkuna, sun bi exisdo a guje suna fita daga cikin waɗannan sansanoni, wanda hakan ke tabbatar da suna cikin tsaka mai wuya. Abin da kuwa yake faruwa a ƙasar Qatar Al Udeid airbase, tarin jiragen yaƙi na ƙasar Amurka, hare-hare sun ƙazantar da barinsu ya zama barazana. An ga sojojin ƙasar Amurka suna ta kwashe waɗannan jirage, suna barin wannan airbase ɗin da dukkan wani abu da za su iya kwashewa. Wato wannan Al Udeid ɗin yana kusa da ƙasar Iran, yana mugun shan hare-hare na ban mamaki da ban al'ajabi, ta yadda suke ganin ci gaba da barin sojoji da makaman yaƙinsa da jiragen yaƙi
ɓarnar da za ta wuce gona da iri, a don haka ƙasar Amurka tana nan tana tattara ilahirin abubuwan da za ta iya kwashewa suna fecewa daga cikin wannan sansani. Kun ga wannan yana ƙara tabbatar da cewa fa mutanen nan suna karɓan consequences da gasken gaske a hannun ƙasar Iran. Sai kuma abu na uku shine maganar ƙasar Jordan. Na yi mamaki ƙasar Jordan suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Yahudu, domin har sarka aka ba su, sarkin Jordan yana auren Bayahudiya. Da wannan dalilin ne yasa duk wani yaƙi su yake shigan ma, bai shigan ma ƙasashen Larabawa 'yan uwan shi ko musulmai. A'a, yanzu idan za ka kai ma ƙasar Yahuda hari daga Jordan za a dinga amfani da air defense system ana kakkaɓo hare-harenka. Amma babu wata ƙasa da Yahudu za ta kai ma hari daga Jordan kuma a tare wannan hari. Wannan shine son zuciyar da ake a ƙasar Jordan. Amma a wannan karo biyo bayan uƙubar da ƙasar Iran ta musu na ci gaba da kai hare-hare, an ga mahukunta da yawa fa, ina muku maganar government official mahukunta na ƙasar Jordan sun fara kira ga gwamnatin ƙasarsu da a fatattaki sansanin sojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasarsu, ba sa da buƙata. Su ba su san me ya haɗa su da sansanin sojin ƙasar Amurka ba, su ba yaƙi suke da wata ƙasa ba, su babu wani abu da za a ce military ɗinsu ba za su iya yi domin kare wannan ƙasashen nasu ba. Saboda haka yanzu mafita shine kawai suna kira ga gwamnati a kori sansanin sojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasarsu. Wannan labari ya girmama, ya yi ƙarfi, ya fara karaɗe kafafen sada zumunta. Majority a cikin kashi 10 na manyan maƙarrabai da mahukuntan ƙasar Jordan, kashi 8 sun goyi bayan fa lallai sai an fitar da sojojin ƙasar Amurka. Wannan shine aikin hankali, wannan shine lissafi da tunani, wannan shine shawarar da aka rinƙa ba wa sauran ƙasashen Larabawa. Jama'a, me ya haɗa ƙasar musulmi, ƙasar Larabawa da sansanin sojan ƙasar Amurka? Shin ta kafa ne don ta kare ka, ko ko don wasu biyan buƙata nata na karan kanta? Gabaki ɗaya don power kanta ta kafa, don kuma kare ƙasar Yahudu. Mafi akasari na gaya muku ta kafa waɗannan sansani ne don ta sanya idanu akan yadda ake gudanar da mulki a ƙasashen musulmi. Duk motsin gwamnati da wani yunƙuri da wani abu da take planning, in akan ta ne tana kallo, in akan ƙasar Yahudu ne tana kallo, sannan kuma ta samu power na yi ma shugabannin da suke kan mulki barazana. Idan ba su yi mata biyayya ba, they can be eliminated. Wannan shine barazanar da take musu, ta ajiye sansani a cikin ƙasashensu, amma ba don wani amfani ƙwaya ɗaya nasa ba. Yanzu ku duba, su fa ba da su ake yaƙi ba, suna da arzikin ɗanyen man fetur, suna da sojojinsu, amma biyo bayan yaƙin da suka je suka shiga suna yi da Iran, yanzu me yake shafar su? Ya shafi ɗanyen man fetur ɗinsu, ya shafi tashi da saukar jiragen ƙasa samansu, ya shafi komai nasu. Me yayi zafi? Da kai ake faɗa? Ba da kai ake faɗa ba. Amma me ya janyo ka shiga cikin faɗa? Saboda kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka a ƙasashensu. To ku kore su mana. Da wa kuke yaƙi? Yanzu kamar ƙasar Jordan da wa take yaƙi? Ba ta yaƙi da kowa, ba ta buƙatar sansanin sojin ƙasar Amurka. Saboda haka suna da gaskiya da suka ce a fitar da wannan sansani. Yanzu babbar ƙasar da ya kamata ta yi wannan gagarumin aiki ta tsarkake kanta babu kamar ƙasar Saudiya. Ina mamaki yau a ce kamar ƙasar Saudiya, ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya masa arziki mai girman gaske a faɗin duniya, ƙasar da takan iya cire dala tiriliyan 1 ta sa hannun jari a Amurka, amma ba za ta iya cire dala tiriliyan 1 ta kafa sansanin soja mafi ƙarfi a duniya da zai iya gwabzawa da kowace irin ƙasa a faɗin duniya ba. Jama'a, me hikima a cikin wannan lamarin? Dama me matsalar soja? Kuɗi ne. Technology, makamai na zamani, magana ce ta kuɗi. Kuna da shi, kuna da al'umma, ya kamata a ce kuma kuna da 'yancin kanku da za ku kafa sojoji, kuma ku zama ana gasa da ku a ƙera makamai na zamani a faɗin duniya. Ba da za a ce wasu ƙasashe na kafirai an ba su dama su ƙera kowane irin nau'in makamai, su ƙara ma sojojinsu ƙarfi, amma mu ƙasashen musulmi babu wata ƙasa a faɗin duniya da aka bari da wannan 'yancin. To mu wace ƙasa ce irin number 1 a cikin ƙasashen musulmi? Babu kamar ƙasar Saudiya. Ko mun so ita ce jagoran mu a duniyar musulunci. Saboda haka ya kamata a ce su ma suna da wannan irin military capability ɗin, ba wai su je su kawo kafirai su zo su kafa sansanin soja a ƙasarsu ba. Wannan abin ba daidai ba ne. Ya kamata su ne kamata su zama jagorori ma na koran sojojin ƙasar Amurka a gabas tsakiya, ba ma ƙasar Jordan ba, sannan a zo koma kan irin su Qatar, su Bahrain, su Kuwait. Duka waɗannan ƙasashe meye buƙatar su na waɗannan sansanoni? Amma na faɗa muku ga asalin maƙasudin kafa waɗannan sansanoni. Saboda haka ƙasar Jordan yanzu haka biyo bayan lugudan wuta sun fara buƙata a kori waɗannan sansani. Sai kuma magana ta ƙarshe shine, kun ji cewa yarjejeniya ta ƙullu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia na za a ba su dama su fara tace uranium, sannan su kafa nuclear power plant, wanda wannan wani ci gaba ne mai girman gaske, amma kowa ya sani akwai dalilin da ya sa ƙasar Amurka a daidai wannan gaɓar ta amince da hakan. Na farko, suna cikin yaƙe-yaƙen da yake buƙatar biliyoyin kuɗaɗe, abubuwa suna ta komawa baya. Ta iya yiwuwa akwai wannan dalilin, sannan kuma akwai dalili na makirci ko na sharri na iya amfani da hakan gurin rusa ƙasar. Sai dai da yawa mutane sun kore hakan.
A yanzu dai maganar da nake muku irin dai matakin da ƙasar Yahudu ta ɗauka akan ƙasar Iran na cewa ba ta yarda da ta kafa nuclear power plant ba ta ci gaba da tace uranium sai an raba ta da wannan abubuwa sun fara lasan takobi suna cewa ba su yarda ƙasar Saudi Arabia ita ma ta yi haka ba. Saboda haka kenan yanzu wannan yunƙurin da ƙasar Saudiya za ta fara yi za su bi dukkan hanya mai yiwuwa su ga sun dakatar da shi. Idan ko ƙasar Saudiya ta fara za su sa mata ido su ta takalanta su ta cinno mata matsaloli da bala'i da sai sun ga sun dakatar da hakan ko sun yi amfani da hakan su rusa ƙasar Saudiya. Abu ne mai sauƙi sun ce wai irin haka da peaceful nuclear program ake farawa daga ƙarshe a fara ƙera makamai. Ai ita ma Iran ɗin da haka ta fara duk sauran ƙasashen da suka mallaki nuclear da haka suka fara saboda haka Saudiya ma idan aka ba ta wannan damar zai iya zama ta yi amfani da shi gurin mallakan makamin nuclear. Saboda haka su ba za su yarda ba. Suna nan suna ta tsallan baɗake suna nan suna ta bin hanyoyi da suke ganin cewa za su rusa wannan yarjejeniya kada ma ta tabbata a ci gaba da a yi aiki da ita balantana a ce ita ma Saudiya ta shiga cikin jerin ƙasashen da ake sarrafa uranium a cikin ƙasashen. Kun ga kaɗan daga cikin ƙeye su kenan dama sai sun zo kan kowa mun riga mun gaya ma kowa. Sai kuma magana ta ƙarshe Marco Rubio Secretary of State na ƙasar Amurka yana nan yana ta ba da labarin ƙarya cewa wai a Iran ta sha wuya tana nan tana roƙon su a zo a zauna akan teburin sulhu. Na ce to wannan kuma ai labarin ƙarya ne. Ga abin da yake bayyana ana nan ana kai muku hare-hare da yake rusa sansanoninku har kuna kwashe jiragen yaƙi kuna guduwa amma kuna magana cewa ana roƙon ku a zo a zauna a teburin sulhu wannan ba gaskiya ba ne. Ni na riga na san wannan yaƙi ba tsaho zai yi ba. Ƙasar Amurka dole za ta nemo wata hanya ta fake da ita ta dawo ta ce a yi teburin sulhu. Domin a yau irin ƙarfin da suke takama suna da shi da nasarorin da suke cewa suna samu ina ƙwaya ɗaya a ciki babu ko ɗaya. Buɗe Strait of Hormuz kun kasa. Dakatar da Iran daga ƙera makaman nukiliyan ko ƙwace uranium ɗin nata kun kasa. Ƙungiyoyin da suke proxy war ɗin da su har yanzu ba ku rusa su ba. To ina nasarar take? Ai babu wata nasara har yanzu duk irin ƙarfin da ƙasar Amurka take takama da shi ba ta yi nasara a ciki ba kawai farfaganda ce ta fatar baki da neman hanyar tsira. Domin lamarin ya kai ga a majalisar ƙasar Amurka na gaya muku an tattauna da jagororin ƙasar Amurka musamman a kuɗi da suka buƙata na ci gaba da wannan yaƙi kusan dala tiriliyan 1 da biliyan 15 wanda ƙasar Amurka sanatoci suka ringa ƙalubalantar su akan cewa me za ku yi da wannan kuɗi bayan kun ce kun gama yin nasara. Kun ce you have already won this war. Ya za a ce yaƙin da kun riga kun yi nasara kuma kuna buƙatar adadin kuɗaɗe da suka kai waɗannan kuɗaɗe. Ai abu ne wanda hankali ba zai kama ba. Kenan da kanku duk labarin da kuka bada ƙarya ne. To kun ga wannan ma ya zo ya ƙara da maganar Secretary of State na ƙasar Amurka Marco Rubio kenan. Saboda haka jama'a ƙasar Amurka babu abin da take sai kon gaba kon baya da kuma ƙoƙarin kare kanta da bayyana ma duniya nasararta a kafafen sada zumunta amma a filin daga babu ko ɗaya. In kuma da kwai ta rubuta mana a comment section babu wani nasara ɗaya in ka sani da ƙasar Amurka ta ce daga farkon fara wannan yakin zuwa yau da duk take ikirarin cewa ta yi nasara babu ita. Wannan shine a takaice halin da ake ciki anan zan dakata wassalamu alaikum.